daga halarar Shehu Ɗahir Usman Bauchi muke gabatar muku da sha'ira Sayyada Murja Sanyi Sanyi. Ina kafatanin masoya annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka raya zukatansu da kuma sanya ruhinsu da waƙoƙin manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baban Zahara. Ga sabon salon begen annabi daga bakin ƴar uwarku Sayyada Murja Sanyi Sanyi. Duk bege ne amma wannan salon ya bambanta da sauran tun daga zamanantar da waƙoƙin, iya tsara aikin da kuma natsuwar da aka nuna a cikin aikin. Wannan na nuna muku tsantsar kaifin basira da ƙwarewar wannan sha'ira Sayyada Murja Sanyi Sanyi. Tabbas wani aikin sai mai shi. Sabon album ne da aka yi shi kar domin kuma soya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku nemi wannan sabon album mai taken Annabin Rahama. Annabin Rahama album ya kunshi waƙoƙin yabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzon Allah mu ji sallallahu alaihi wasallam. Track mai taken Annabi Sanyi Sanyi. Annabi sanyi sanyi makiyanka zafi zafi wallahi sun yi asara sun bijire ma sanyi sanyi. Annabi sanyi sanyi makiyanka zafi zafi wallahi sun yi asara sun bijire ma sanyi sanyi. Bayan da muka sanya zukatanmu da wannan track da ya gabata, to akwai wani sabon lalan annabi abin nema. Farko na sanyo Allahu sarkin da yi raina mai bani baya yi mani gori. Allahu mai iko na ya lazi zubuwa yi rahmana furja da do da bayina dan rasulillah na mai maka dan abdu da gamina. Ba da waɗannan waƙoƙi kaɗai wannan album yake ƙunshe ba, saurari waƙar mu ta gaba mai taken Insiya. Insiya waƙar ya bar 'yar ma'aikin Allah na Fadima. Inni ya banki amsa dan ki Fadima. Fadima, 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 Fadima ya Zara Aliya. Ya asali na sirrin da ba a san su ba, ba annabin da zai ce bai san da haka ba, ko ya ce da bai san matsayin gwanar mu ba, amma a zahiri ba dilinta ba. Kowa da gwaninsa, namu gwanin shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku saurari wannan track shi ma da ke ɗauke da taken Ɗaha Ubangidana. Ɗaha Ubangidana, a rika a dace Muhammadu annabina. Ɗaha Ubangidana, a rika a dace Muhammadu annabina. Kamfanin CB Sound Kaduna kenan yake gabatar muku da wannan album mai suna Annabin Rahama daga bakin ƴar uwa Sayyada Murja Sanyi Sanyi. Babu shakka halar Shehu Ɗahir Usman Bauchi ta haifar da zakakurar sha'ira. Waƙoƙin wannan album mai suna Annabin Rahama suna da daɗin saurari, suna kunshe da basira, suna kunshe da nasuwa, suna kunshe da saƙonnin ƙauna da begen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Maza ku nemi naku album ɗin mai suna Annabin Rahama domin a gyagije idanuwa da zukata da kallon waƙoƙin yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga halarar Shehu Ɗahir Usman Bauchi. Don ƙarin bayani a tattabe mu a lambar waya 09066667258 ko 08034998497.